yanda za ka gyara matsalan wayanka in abin nan ya faru da ita. Abin da za ka yi shi ne za ka zo za ka jawo za ka shiga settings ɗinka, kamar yanda kuke gani ni bari in shiga settings ɗin wayata ku ga yanda yake. Daga zaran ka shigo za ka ja za ka duba wurin da aka rubuta advanced settings. Daga ka shige shi ya buɗe za ka zo wajen da aka rubuta apps sai ka shiga. In ka shiga kana ja gefe za ka ga wurin da aka rubuta disable. Yawwa sai mu shiga kan app ɗin namu kamar haka, file manager shi ne dama ya samu da wannan matsalan. Sai muna danna gefen dama ta ƙasa in kun ga za ku ga ina danna da ɗaya ya zanna. In kuna daddannawa kuna danna cancel ɗin nan, in kuna yi kuna tattaɓa zenu akwai wurin da aka rubuta enable nan za ku danna. Yawwa kun ga yanzu mun cire shi ya dawo normal. Kun ga yanzu ba ya nuno mana wannan abu. Kar ku manta ku mana subscribe a YouTube channel ta Sarki Tutorial. Mun gode sosai.